munafurci dodo, mai rabu mai da shi jogo, ko in yayo bacci ya gano dodo. Ai san da nake maka ba na wasa bane ba, ina bala'in sanki sosai da sosai wallahi. Ni ai ba zan iya rabuwa da ke ba Hasanata, komi zan iya bada saboda ke. Da gaske ai haba ki shakuru binki, ai kawai ki hiddo wani bardi a ranki, bardan banza ni da soja ne. Bacin ma dai na riga ma na koma haka sakamakon yakin nan da muka je Biafra. Ai babban yaki ne aka yi ba dan karimi ba. Ai kina arena uba da uba wallahi. Haba ai ke ta bala'i ce, ina son ki hatta ke kin nan zan iya saida shi domin in biya miki bukatun ki da kuma na tara kayan yaki oba domin in yaki duk wanda ya ce zai shiga tsakanin da ke kowa ne. Haba bibi ta ai kina arena. Nagode. ai saboda ka san wajen ayyukan nan na gonakin ka san Kaftin na Hasana. Ya madalla Allah dai. Masha Allah. Kaftin albishirinka. Akai. Bar da Ya dawo. Ya Ba ki na yi sadaka da dan wake. Ai ina gaya ma ni yadda nake jin kaina nan gureren babar dai ba ko ga yaki ne zan iya kara da shi in dai kan Hasana ne. To ai ka san kuma shi yana da kayan yakin da suka yi naka. Kai haba dan farautai ni waso da ne wa. Kaftin na Hasana. Allah dai ya biya. Kaka mace ni waso da ne. A sanadiyar yakin Biafra shi yasa na koma haka fa. Kuma na tanaji kayan yaki daban-daban wanda zai iya tinkara duk wanda shi zai raba da haka. Shi kuma mafarauci ai ya san sirri. Haba dalla kale da shi. Ya fi ka sanin sirri. A kai ko ka kare shi kawai kai dai na san nawa ne ko? Na san shi kuma wannan wajen barde ne. Hasana. Haba kai ina ai Hasana ta wuce. Hasana ta wuce. Wato daji na? Uga. Wani dajin da mun shiga Uga. na hanyar bayansa Na gane Uga. wani ƙulmin dajin akwai wata damusa da na gani tana da wasu 'ya'ya guda uku Na gane. manya su ma da mun samu za mu samu naman wanda akalla za mu kai shekara 10 muna cin naman ta a gani to tabbas idan za mu koma in Allah ya kinu gobe amma inda yanzu mun dawo hutu zan je in ga Hasana ka Duba da. a gani ko so da ma na ji labarin tana cewa ta isa ta gani A wai mai gida dama hanyar kana wajen kusa na Hasana yanzu. ai sai dai mutuwa wannan Hasana Wallahi ina shaka ba ina san ta sai ina bala san ta ai labarin da an cewa wani yaro yana zuwa janta wai wani ko wani barde dan furegi yana binta wai dama kana wajen tayyan ni ban sani ba oga wani kafta sai da wani da wani bai shi dai oga shi mai gida wannan na shawo ka ba wajen ta shi yasa shiga to ni makanki kaina ina sani ai ba zan bari ba shi yake zuwa wajen sana'a da aka mai gida lalle ka yanzu ne zamu gasi in muka tana zamu iya samun shi ba mu kira buwa da shi ba tare mu je ai wallahi Idan na kaura ka a duniya na tabbatar da buri na riga ya cika ba kai ba Hasana. kai za ka dawo bindiga Hawo kai waye? Barde. A can daji kake barde amma a nan gari mukami na mun. Habar da Baban Horta. haba da Allah can bai kuma na alaji bai na alaji a nan gari muke da iko. Kai ba ma wannan mayakin ma na Biafra ma na koma haka ma da hamma ko gata ka gani ma za ka yi wannan dinta ko gawa ta ka gani to bari in kaura ka daga duniya idan na kaura ka na tabbatar da na riga na gama samun Hasana. Zan yi maganin ka yanzu nan. Kai? A'a. Ka ina zuwa. wai kai Hasana ta wuce ba wani idan ina da rai ba wani sai ya har wani asa da asa ba dai ban kaura ka tabbaci Hasana ta wuce ina lufa shi a duniya da kar ka tukuno sore oga kuma ni gaba da shi gari da sace na fulani kana gari oga ka ba ni gaba da shi oga